Ku danna subscribe domin samun bidiyon mu idan mun daura, sannan ku danna ƙararrawa domin sanarwa. Kuna tare da ni admin nan kai tsaye daga nan tashar mu ta YouTube mai suna Gidan Tara, fassarar mafarki, darasi na 5. Ibn Sirin a cikin littafinsa Tafsirul Ahlam yake cewa duk wanda yayi mafarki ya sha ruwan Zamzam to wannan mutumi zai samu alheri, sannan kuma zai rika samun duk wani abu da ya sa a gaba yake nema. Idan kuma a cikin mafarkin nasa ya ga cewa kamar ruwan alkausar ya sha, to lalle wannan mutumi zai samu rinjaye akan abokan gabansa. Idan kuma a mafarkin yayi mafarkin cewa da ya je tafkin alkausara ya sha ruwan alkausara, ya sha giyanta, sannan kuma ya sha nono duk na alkausara, to wannan mutumin zai samu hikima da ilimi da arziki. Wanda kuma yayi mafarki yana shan abinci kamar yadda ake shan ruwa, to wannan mutumi arzikinsa zai ƙaru sosai. Wanda kuma yayi mafarki ya sha ruwa a buta, to wannan mutumi zai haifi ɗa namiji. Wanda yayi mafarki ya hau saman dutse ko kuma saman wani guri wanda yake mai tudu sai ya sha ruwa a gurin, to kuma ya zamana cewa shi wannan mutumin da yayi mafarkin a garinsu wani shugaba suke da shi wanda yake baya da kirki, to wannan wanda yayi mafarkin nan zai samu amfani na dukiya gwargwadon yawan ruwan da ya sha. Idan kuma wannan mutumi ɗan kasuwa ne, to Allah subhanahu wa ta'ala zai ɗaukaka al'amarinsa, ya zamana cewa yana samun riba a sauƙaƙe ba tare da ya sha wahala sosai ba. Wanda kuma yayi mafarki ya sha ruwan rijiya mai tsafta ko kuma ya sha wani ruwa da yake gangarowa daga wani guri mai tsafta, amma a cikin mafarkin nasa bai ga ya ba wani ruwan ba, to wannan mutumi idan mara lafiya ne zai warke daga rashin lafiyar da yake damunsa. Idan kuma ba mara lafiya ba ne zai yi aure. Idan kuma irin mutanen nan ne waɗanda ba su da lafiyar yin aure, to idan kafiri ne zai musulunta sannan ya samu ilimi. Idan kuma ya zamana cewa musulmi ne kuma mutumin kirki ne, sannan kuma yana da ilimi daidai gwargwado, to wannan mutumi zai samu arziki a duniya kuma na halak. Idan kuma ya kasance ɗan kasuwa ne, ma'ana zai samu arziki na halak idan ya kasance ɗan kasuwa ne. Amma idan a cikin mafarkin nasa ya ga cewa ya shiga cikin ruwan, da ya shiga cikin ruwan sai ya lallata ruwan, to wannan kuma mafarki nasa yana nuna masa cewa ya afka cikin wani abu na haramun, sannan kuma ya tara zunubai. Wani malamin kuma mai fassarar mafarki wato Imam An-Nablusi cewa yayi duk wanda yayi mafarkin ya sha ruwa na teku, duk wanda yayi mafarki ya zo gefen teku ko ya shiga cikin teku ya shanye ruwan tekun gaba ɗaya, to wannan mutumi zai samu mulki sosai a duniya. Zai zamana cewa ya samu mulki wanda yake maɗaukaki, sannan kuma zai samu doguwar rayuwa. Raye a wannan mutumi da ya mafarkin a lokacin da yake raye ya samu kaso 1 cikin kaso 3 na dukiyar sarkinsu, ko kuma dai kwatankwacin haka, ko kuma ya zama dukiyarsa ta kai yawan dukiyar shugabansu. Idan kuma a mafarkin nasa gani yayi kawai ya shiga teku ya sha ruwa har ya ƙoshi, to wannan mutumi zai samu mulki, kuma a wannan mulkin nasa zai samu dukiya, sannan kuma zai samu ƙarfi da kuzari, zai samu kuma doguwar rayuwa. Idan kuma a cikin mafarkin nasa bayan ya sha ruwan a teku sai ya ɗauko wani mazubi sai ya zuba ruwan a ciki, to wannan kuma alama ce da take nuna cewa Allah subhanahu wa ta'ala zai bashi dukiya mai yawa
ko kuma zai bashi wani mulki mai girma. Wanda kuma yayi mafarki ya samu ruwa na teku kawai ya sha, to wannan mutumin da ya sha wannan mutumin da yayi wannan mafarkin ya sha wannan ruwa na teku, to zai samu ilimi gwargwadon yanayin yadda ya ga ya sha a mafarkin, gwargwadon yanayin yawan ruwan da ya sha, gwargwadon ilimin da zai samu. Wanda kuma yayi mafarki ya tsallake teku, to wannan kuma zai samu wata ganima ta dukiya. Shine malam yake cewa kamar yadda banu Isra'ila suna tsallake kogi suka je suka tarar da dukiya ta Fir'auna, wato ganima. Idan kuma mutum yayi mafarki ga ruwa nan na teku ya zo ya shiga wani gari amma bai yi ma 'yan garin barna ba, to alama ce da take nuna cewa wani shugaba zai shigo garin. Idan kuma ya shigo garin, mutanen garin za su amfana da dukiyarsa. Idan kuma a wannan mafarkin da kaga cewa ruwa ya shigo gari bai yi ma mutane barna ba, sai ka tashi ka sha ruwa, to idan kana da wani aboki na kusa, to alama ce da take nuna cewa lokacin rabuwarku da wannan abokin ya zo. Wanda kuma yayi mafarkin ya haƙa rijiya, da ya haƙa rijiyar kuma ya ɗebo ruwanta ya sha, to alama ce da take nuna cewa zai auri mace wacce take mawadaciya. Sannan kuma bayan ya auri wannan macen zai zo ya yaudare ta. Idan kuma mutum yayi mafarki ya haƙa rijiya amma a rijiyar babu ruwa, to alama ce da take nuna cewa zai auri wata mace wacce ba ta da dukiya. Wanda kuma yayi mafarkin ya sha ruwa a tulu ko randa ko wani mazubi kwatankwacin ire-iren wa'annan mazuban, to idan a cikin mafarkin mutum ya ga ya sha ruwa rabin randa ne, to alama ce da take nuna cewa ya ƙarar da rabin rayuwarsa. Idan kuma a cikin mafarkin ya ga cewa ruwa kaɗan ya sha, to alama ce da take nuna cewa ya ƙarar da kaɗan a cikin rayuwarsa. Idan kuma mutum yayi mafarkin ya sha da yawa, mafi aksarin ruwan randa ya kusa shanye shi, to alama ce da take nuna cewa ya ci da yawa a cikin shekarunsa. Idan kuma mutum ya ga cewa ya shanye ruwan gaba ɗaya, to alama ce da take nuna cewa rayuwarsa ta ƙare. Idan kuma mutum yayi mafarkin cewa ya sha ruwan aljanna da giyar aljanna da nonon aljanna, to wannan mutumin zai samu hikima da ilimi da wadata. Idan kuma mutum yayi mafarkin ya shiga aljanna bai ci komai ba, bai sha komai ba a cikin aljanna, to alama ce da take nuna cewa baya amfani da ilimin da Allah ya bashi. Idan kuma a cikin mafarkin yayi mafarkin ya shiga aljanna, sannan bayan ya shiga aljanna ya sha ruwa da yake fitowa daga ƙoramin aljanna, sannan kuma ya ci kayan itatuwan aljanna, ya zauna a inuwa ta bishiyoyin aljanna, to wannan mutum alama ce da take nuna cewa zai samu iyali, sannan zai samu ilimi da arziki da mulki, sannan kuma rayuwarsa za ta yi tsayi. Sannan kuma idan ya tashi mutuwa zai mutu ne a matsayin wanda ya yi shahada. Wani malamin kuma daga cikin malaman da suke fassarar mafarki, wato Ibn Shahin, yake cewa wanda ya yi mafarkin ya sha ruwa a cikin tukunya, sannan ruwan nan ruwa ne mai tsafta, to wannan mutum zai samu alheri a cikin 'ya'yansa da iyalansa. Wanda kuma yayi mafarki gashi nan alƙiyama ta tsaya, ga mutane nan sun zo sun taru suna so su sha ruwan alkausara, to wannan mafarkin nasa yana nuna masa cewa sarkin garinsu yana yin adalci a tsakanin mutane. Idan kuma mutum yayi mafarki cewa gashi nan alƙiyama ta tashi, mutane sun zo suna so su sha ruwan alkausara, shi ma ya zo ya sha, to alama ce da take nuna cewa zai mutu a cikin musulunci.
wanda kuma yayi mafarkin cewa da ya zo tafkin alkausara ya rika zazzagayawa yana so ya sha ruwan ya kasa, ya rika roƙon jama'a su san masa ruwan amma bai samu ba, to alama ce da take nuna cewa yana cutar da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma in ce yana gaba da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani malami da ake ce masa Alkarmani yake cewa duk wanda ya je tafkin alkausara ya ga sunansa an rubuta a jikin wani kofi, ya ɗauki wannan kofin ya sha ruwa, to alama ce da take nuna cewa yana tare da wani babban malami, sannan kuma yana amfana da ilimin wannan malamin a duniya, sannan kuma zai amfani malamin nan a lahira. Wanda kuma da ya je ya sha ruwan, bayan ya sha ruwan ya sha amma ruwan ya kasa yi masa maganin kishirwa, to alama ce da take nuna cewa shi munafiki ne. Wani malami da ake ce masa Jabir al-Maghribi yake cewa shi kuma wanda ya yi mafarkin ya sha ruwan, da ya sha ruwan sai ya zamana cewa ruwan ya ƙi ya magance masa kishirwa, to alama ce da take nuna cewa shi munafiki ne. Wanda kuma ya yi mafarkin yana shan ruwan sama, idan wannan ruwan saman da ya yi mafarki yana sha ruwa ne mai tsafta, to alama ce da take nuna alheri. Idan kuma ruwan mara tsafta ne, to zai samu rashin lafiya. Wanda kuma ya yi mafarki ga ruwa nan yana saukowa daga sama, amma kuma yanayin saukowarsa ya bambanta da yadda ruwan sama yake saukowa. Idan yanayin saukowar ruwan da ya gani yanayi ne mai kyau, to alama ce ta cewa alheri ne. Idan kuma yanayin yadda ruwan yake saukowa yanayi ne mara kyau, to alama ce ta cewa bala'i ne ya tunkaro. Wani malami mai suna Abu Sa'id al-Wa'iz yake cewa duk wanda ya yi mafarkin ya sha ruwa wanda yake mai sanyi, to wannan mutumi zai samu dukiya kuma ta halak. Idan kuma mutum ya yi mafarkin wata dabba ta ruwa ta zo ta yi masa magana, to alama ce da take nuna cewa yana tona asirin shugabansu. Wanda kuma ya yi mafarkin ruwan teku ya yi tsiri ya tashi sama, ya zo yana lalata gari, to alama ce da take nuna cewa wannan garin ana yawaita saɓan Allah. Malam Karmani shi kuma cewa yi wanda ya mafarkin ya sha ruwa na teku, amma da ya tashi shan ruwan tekun sai ya ji ruwan da sanyi sosai, to wannan alama ce da take nuna cewa shi wannan wanda ya mafarkin akwai husuma a tsakaninsa da wani. Idan wannan wanda ya mafarkin ya kasance mutum ne wanda yake mai ilimi, idan ya kasance mai ilimi ne, to alama ce da take nuna cewa yana husuma da wani ne saboda duk akan ilimi, yana husuma da wani saboda ilimi. Wanda kuma ya yi mafarkin ya sha ruwan teku, amma da ya sha kawai sai ji ruwan da zafi, to alama ce da take nuna cewa wata musiba da ɓacin rai za ta zo, ko kuma wata musiba da ƙunci tana gab da zuwa. Shi kuma Malam Jabir al-Maghribi cewa yi wanda ya yi mafarki ya ga ruwan teku ya zo ya bushe, ga gurin nan ba komai, to alama ce da take nuna cewa sojojinsu sun yi mugun raguwa, sannan kuma mai yiwuwa ma a kodayaushe za a iya afka musu a zo a kashe su. Wanda kuma ya yi mafarki ga guri nan ƙasa kawai ta bule, idaniyar ruwa ta fito, ruwa yana ta zubowa, to alama ce da take nuna cewa wannan mutumi zai ci nasara a cikin al'amuransa. Amma Imamul Karmani cewa yi wanda ya yi mafarkin ƙasa ta buɗe ruwa ya fito yana ta zubowa, sai mutumin nan mai mafarkin ya je ya sha ruwan, to alama ce da take nuna cewa wata musiba da baƙin ciki za ta same shi. Wanda kuma ya san wata rijiya wacce ruwanta yake da daɗi, sai mafarki cewa ya sha ruwan wannan rijiya, to alama ce da take nuna cewa wani arziki
wani arziki zai samu matarsa, ma'ana matarsa za ta samu dukiya, sannan za ta kasance mace wacce take mai kirki. Kar ku manta ku danna subscribe yadda bidiyon mu zai rika zuwa muku akan lokaci, sannan ku danna ƙararrawa domin sanarwa. Kuna tare da ni Admin 9 daga nan gidan Tarat TV da take saman YouTube. Mun gode, mu haɗu a darasi na gaba.